Akwai waɗansu 'yan lelen gwamnati waɗanda suke riƙe da mukaman siyasa a yanzu kamar ministoci ko masu ba da shawara wanda kuma suke da buƙatar su tsaya zaɓuɓɓuka ko suna neman gwamna ko suna neman mataimakin shugaban ƙasa ko suna neman ma shugaban ƙasan ake so a ba su kariya su zauna akan kujerarsu. Alhaji Buba, a baya an ruwaito ka kana cewa in dai shugaba Muhammadu Buhari ya sanya wannan doka hannu to a fille maka kai. To yanzu abin yake kenan tunda ya sa hannu. To ai bai sa hannu ba a lokacin da na ce in ya sa hannu a wancan doka da aka bashi har da zancen yin 'yan tinke. In ya sa hannu a fille min kai har yanzu ina kai. To, na farko dai mun gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci da shugaba Buhari cikin matsi na 'yan Najeriya, cikin matsi na ƙungiyoyi masu zaman kansu, cikin matsi na ƙasashen duniya wanda suka ci gaba da kuma suke mulkin dimokuraɗiyya suka matsa masa ya sa hannu akan wannan doka. Ko da yake dai lokacin da yake sa hannu akan wannan doka ya yi waɗansu bayanai cewa zai sa hannun ne amma har yanzu ba a rabu da bukar ba, akwai sauran rina a kaba. Kana cewa a cikin wannan doka akwai wasu 'yan gyare-gyare da dokar take bukata da shugaba Buhari ya sa mata hannu, kamar waɗanne gyare-gyare ne? Mu a ganin mu babu wani gyara da ya kamata ko kwaskwarima da ya kamata a yi wa wannan doka. Akwai waɗansu 'yan lelen gwamnati waɗanda suke riƙe da mukaman siyasa a yanzu kamar ministoci ko masu ba da shawara wanda kuma suke da buƙatar su tsaya zaɓuɓɓuka ko suna neman gwamna ko suna neman mataimakin shugaban ƙasa ko suna neman ma shugaban ƙasan. Ake so a ba su kariya su zauna akan kujerarsu su yi amfani da damar da suke da ita don su rubuta kansu a wannan zaɓe da ake so a yi. To mu a ganinmu dai 'yan Najeriya wannan ba daidai ba ne, amma tunda su ne suke damawa, su ne ake son a rufawa asiri, su ake so a yi amfani da su a yi arin gizo na ƙuri'u, shi yasa ake son a kare su. Shugaban ƙasa yana son ya maida wannan dokar don a tabbatar masa cewa waɗannan mutane su zauna akan mukamansu, sa'an nan su ci gaba da neman takara a zaɓuɓɓukan da za a yi. To amma wannan zai zama zargi ne domin har yanzu shi shugaba Muhammadu Buhari bai fito ya ambaci wannan ba ko kuma makarabansa Alhaji Buba. Ai ya wuce zargi, wanda shi ne ma babban magana da ya yi a lokacin da yake sa hannu a wannan dokar. Ai shi yasa muke cewa ai 'yan majalisar nan abin da suka ba shugaban ƙasa shine ra'ayin al'ummar Najeriya gabaki ɗaya. Dan su ne wakilanmu, kowane ƙauye da ɗan PDP da ɗan APC da ɗan NNPP da ɗan ko har ma shugaban RAPC duka akwai wakilanmu a cikin wannan majalisa wanda muka zaɓe su. Saboda haka ra'ayinmu suka faɗa kuma shi muke goyon baya. Yanzu kenan kamar kana da zulumin cewa watakila nan gaba shi shugaba Muhammadu Buhari zai sake mai da wannan doka majalisa don a yi gyara a sa wannan zargin da kake magana. Tabbas, amma shi abin da watakila bai gane ba shine tun da ya rattaba hannu, to wannan fa shine dokar ƙasa a yau. Kuma in 'yan majalisar nan za su bi shawararmu dukkan lokacin da ya mara musu wannan dokan dan Allah dan annabi, in suna ƙaunan al'ummar Najeriya kada su yi wannan gyaran. Akwai sauye-sauye kwara wato muhimmai musamman na dangane da lokacin da aka ce yanzu kwana 150 kafin zaɓe za a fara kamfen yakin neman zaɓe sabanin kwana 90. Wannan bai faranta maka rai ba a cikin wannan sabuwar doka ta zaɓe? Shi ma wannan a bisa san rai ne aka yi, Zaharaddin. Wato an san cewa sai wanda ya saci kuɗin gwamnati ko yake da hannu a baitul mali zai iya kamfen mai tsawo har na wata 6. Amma ɗan adawa wanda bai da kotaro iri na ta yaya zan iya sustaining campaign har wata 6? Wanda bangare ne kai kaso a ce ya shiga wannan doka har ma shugaban ƙasa ya sawa hannu wanda a yanzu baya ciki? To, wato abin da zan so a yi shine duk lokacin da aka zo za a yi zaɓe,
a yi abin da ake kira accreditation, wato a tantance masu jefa ƙuri'a. In an tantance su aka sani cewa lokacin da aka rufe ko karfe 1 ne ko karfe 2 ne, to an san dukkan waɗanda aka tantance za su zuba ƙuri'a. A gaya wa duniya, a yi postin duniya ta sani, a mazaɓar Bauchi mutum miliyan 1 ne za su jefa ƙuri'a state ɗin Bauchi, a Kano mutum miliyan 2 ne, a Kaduna mutum miliyan 900 ne, Katsina mutum miliyan 2. Idan aka san wannan sai a zo a jefa ƙuri'a. In aka jefa ƙuri'a, aka tarar cewa ƙuri'un nan na Bauchi da aka ce mutum miliyan 1 ne suka yi aka tantance, in ya zama mutum miliyan 1.300 to kaga Bauchi sun rasa ƙuri'ar su gabaki ɗaya. Wannan doka da shi shugaba Muhammadu Buhari na Najeriya ya sanya hannu ya ba wa hukumar zaɓe damar ta wato amfani da wato fasahar zamani sosai. Wannan bai isa a ce ku da kuke ganin abin nan ba haka ku yi masa tafi? Ku jinjina masa? Muna maraba da wannan, sai dai wato abin ne bai kai ga gaci yadda za mu ce yayi kyau ba. Da a wannan tura amfani da na'uran nan, ai da na'uran za a tantance. Da an gama tantancewa masu jefa ƙuri'a sai a gaya wa duniya mutum kaza ne suka tantance. Shi kenan in aka zo aka yi zaɓe sai kuma a yi amfani da na'ura a aika da sakamakon zaɓuɓɓukan. Kaga wannan Zaharaddin Dutsen Kura ba zai iya tare mutane a bakin hanya, ya yi amfani da 'yan sanda ko ya amfani da soja ko ya amfani da DSS su karɓe ƙuri'u sakamakon ƙuri'u su yaga su rubuta wani ba. Alhaji Buba, a baya an ruwaito ka kana cewa in dai shugaba Muhammadu Buhari ya sanya wannan doka hannu to a fille maka kai. To zai abin yake kenan tunda ya sa hannu. Na san dama inda za ka kenan. To ai bai sa hannu ba a lokacin da na ce in ya sa hannu a wancan doka da aka bashi har da zancen yin 'yan tinke, in ya sa hannu a fille min kai, har yanzu ina kai. Don me ya mayar da dokar? Ai ya riga ya faɗi kenan, kaina yana nan bisa wuya. Ba ka da zulumin cewa kamar in Najeriya za su ga kayi magana biyu tun da dai shi shugaba Muhammadu Buhari lokacin ba kai bayani ba ka ce in dai abin nan kawai a fille maka kai. Idan ɗan Najeriya ya yi amfani da son ransa ko da jahilcinsa, kai ai ba jahili ba ne, kuma akwai lauyoyi a Deutsche Welle, ka tambaye su mana, ai a lokacin da na ce ba in ya sa hannu a fille min kai a dokar a yadda take, ai bai sa hannun ba, sai da ya gyara. Bayan da wato shi shugaba Muhammadu Buhari ya sanya hannu a wannan dokar zaɓe da a baya kace a fille maka kai idan ya sa hannu, kamar jama'a a gari in ka zo wucewa me suke ce maka? Suna ɗaga min hannu suna jinjina min cewa ba dan nayi abin da nayi ba da bai sa hannu ba. Amma kuma kamar a shafukan sada zumunta lokacin shugaban Muhammadu Buhari yana sa hannu kan wannan doka aka dinga sanya hotonka ana cewa to yanzu ya kenan, kamar wasu ma suna cewa to za su fara ban kwana da Abuba Galadima kenan tunda da a yaki a fille masa kai. Kai Zaharaddin ka cika mantuwa fa. Ni yanzu ai na wuce mutuwa ma. Ko ban wuce ba, shekaru na fa wajen 70 da wani abu. Shafin Wikipedia yana cewa shekarun ka 74. Na ma sun mutu, kuma na yi imanin zan mutu idan har ni akan Najeriya za a fille min kai, to a zo a fille min yanzu ma ina nan. DW Made for Minds.